Yawwa, da Allah ya sunanki? Sunana Zainab. Zainab, amma ke ba Fulatana ne ko? Ni ba Fulatana ce. To tun ɗazun na ga kina ta yawo da jaka, wai kina tambayan alinuhu da Adam Zango. Wallahi, alinuhu daga kauye na hito wallahi. Ƙauye kamar ya? Kauye na hito cikin daji, kauyen Yola. Yola? Wallahi. Tun daga can kika zo nema Tun daga can na hito nema alinuhu da Zango da Jamila da Fatiwa Sha da Hadiza Gabon. Idan kuka haɗu me za su yi miki? Abin da kawai nake so su wayar da ni, su kara nuna min gari yadda yake, su wayar da ni, su dan aje ni a fim, ko da dan wanke ne suna dan bani, ina dan yi. Kaga kaina zai kara wayewa in baro kauye da kyau. Shi yasa nake ta neman su wallahi, kuma abubuwan fina-finan su gaba ɗaya tun farko har karshe yana mugun bani shawa. Yanzu kina nufin ki ce kina so ki yi harkan fim? Ina son in harkan fim wallahi, in dai zai samu. Dan Allah? Allah zan iya roƙon babana ya bani sanuwa ɗaya in je in sayar, su dan yi maneji da kuɗin su dan sani, ko da dan wanke ne dai ina dan yi dai. Yanzu kina ga idan kika sami mai taimaka maki wanda zai haɗa ki da alinu, za ki iya bashi sanuwa ɗaya? Wallahi zan bashi, ai babana bai da matsala, in na lallashe shi zai iya bani kuɗi. Shikenan, yanzu shikenan mun ji ƙudurin ki, za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun taimaka maki a wannan harka da kike so ki yi ta fim. Sai dai akwai damuwa guda ɗaya. Me damuwa? Dole sai an maki audition. To, ai ni kai malam ban ma san me audition ba. Audition baki san shi ba ko? Wallahi ban sani ba. Kin san screening? Screening? Ka ƙara ɓadda ni. Kin san lamination? Wallahi ka ƙara ɓadda ni, kawai ka hito mu a maganan yadda dai ɗan kauye yake gane. To wannan a ɗaki ake yin shi, dole sai an je an maki. Inna lillahi, a ɗaki? To ni kaga matsala na kenan wallahi. Ni in ka sa ni ɗaki kuma ka nuna mu abin da ba shi bane ba. To gaskiya baki shirya ba, sai an jima. Ka yi haƙuri don Allah, ina baka haƙuri don Allah. Don Allah ka taimaka. To za a samu 50,000? Na gaya ma ai ko a wancan magana da muka yi na can baya din nan, na ce ma ko rabi aka samu ko guda uku aka. To kina ta kira na a waya, na kira ki zo in taimaka maki. Yanzu nawa kika zo da shi? Yanzu na zo da ɗan dubu kamar ko 7 ne. Kawo su. Bari an jima sai ki ɗauko. Idan wancan ya wuce, wancan ɗin can wanda ya da ke ɗin nan, sai mu je ki ɗauko 7,000. Kin gane? Ni kuma zan taimaka maki, kin ji? Don Allah don Annabi ka taimaka mu. Ba damuwa. Ka ce su kira ni waya don Allah. Zan sa numban ki ai. To don Allah ka anshi namba na ka kai musu don Allah su kira ni, ko da dan wanki ne dai irin dan ne su dai dan sani dai in dan kara wayewa. Kakke damu. To nagode. Ki sa ranki a inuwa kamar ruwa a buta. To nagode. Yawwa sai an jima.